MS Waziri maganar aure ya Allah ya kawo ranar aure nasbar kwanan zaure duk makiyansu ka kakkone ka sa soyayya ta yi tare a zuciyoyinsu ka sa daure duk makiyansu ka kukkulle su gina gida duka su tattare ya Allah ya kawo ranar aure maganar aure in baka da aure ka yi aure wanta da wani sun yi aure soyayya gun su kwaikwayo ne yana ku zo ku yi aure kun ci batu ido ya zare ko ne ba ku so ku yi aure in kai aure ka yi mata soyayyar ka farin cikinta kullum damuwarta kullum ta kira ka da bebinta ta wanka ta yi tsabtata maganar tana daɗi a furtata yin aure ku ta sa ne murna ta kullum in ce girki da bulata addu'a Allah ya karɓa ta assalamu alaikum kanwata ko so kiki so shi nasihata ni na san baki yin mugunta alkhairi musada zumunta maganar aure maza da mata aure nufin Allah ne kun fahimta magana ce dole za ni furta maganar aure ya Abdullahi kai ya aure ya Jafar kai ma ka yi aure ya Bakir kun ga ya ki aure ya Nura kai ma kai ya aure Koti kai ma kai ya aure Yam Zahara kai ma kai ya aure Amini Boy kai ma kai ya aure Kanu suna ga ya ki aure Kallashi ma na sanya aure MC Bo ai ya aure M Sani kai ya aure kai ya aure makori kai ya aure dan Indiya ai ya aure ya Jiniyo kai ma kai ya aure Sidi je mugu ai ya aure ai ya aure ku ya aure ai ya aure ku ya aure ai ya aure ku ya aure ku ya aure ayi aure diyalatan ayi aure MK boy ayi aure bindiga ayi aure Mustapha ayi aure Badamasi ayi aure Aliyu nace ayi aure Abbas nace ayi aure Mamuda nace ayi aure MC4 godiya nai so ya ne